Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, mutanen da suke kudu da arewa kamar dai kullum masoyan mu. Yau ma ga wani sabon YouTube channel muka muku ya dauke da abubuwan mu kala-kala, mu nishadantarwa mu da mai suna Muryar Hausawan Kudu YouTube channel. Ku shiga ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda da kamun dora duk wani abu wanda zai nishadantar da ku za ku samu ku kalla. Daga naku Mubarak Monishu, jarumi a masana'antar Kano. Ana wula fiya. Aha. Ana mun fara fa. Kai. Adalla. Ɗan babban gida kenan. Ha. Adalla. Yaya ne? Idan kun danna mana subscribe tare da alamar kararrawa to komai zai isa gare ku insha Allah masu